السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في مركز التيسير لتعليم اللغات والدراسات الإسلامية. madalla da kasancewa tare da ku a wannan shiri namu na at-taysir center, wanda wannan aji namu na bigina wato al-mubtadi'un. Za mu kasance tare da ku a wannan darasi mai suna Arabic vocabulary, wato abin da aka fi sani da al-mufradatul arabiyya. Yau za mu fara da almihan, kamar yadda kake gani. Almihan, ma'ana almihan shine sana'o'i. Maimaita, almihan. Almihan. To, gashi ga na farko, mudirun. Mudirun. Mudirun shine malami. Ko ka ce shine shugaban makaranta. Mudirun, shugaban makaranta. Muallimun. Muallimun, malami. Talibun. Talibun, ɗalibi. Zamilun. Zamilun. Zamilun, abokin karatu, wato classmate. Hattabun. Hattabun. Hattabun, mai itace ko mai faskare. Bawwabun. Bawwabun. Bawwabun, mai gadi ko ka ce gateman. Khabbazun. Khabbazun. Khabbazun, beka ko ka ce mai sai da biredi ko mai yin biredin kansa. Iskafiyun. Iskafiyun. Iskafiyun, mai gyaran takalmi ko kuma ka ce mai haɗa takalmi ɗin. Khayyatun. Khayyatun. Khayyatun, tela. Haddadun. Haddadun. Haddadun, maƙeri ko mai walda. Itfa'iyun. Itfa'iyun. Itfa'iyun, ɗan kwana-kwana, mai kashe gobara. Mikanikiyun. Mikanikiyun. Mikanikiyun, bakanike. Najjarun. Najjarun. Najjarun, kafinta. Muhandisun. Muhandisun. Muhandisun, injiniya. Fallahun. Fallahun. Fallahun, manomi. Tayyarun. Tayyarun. Tayyarun, matuƙin jirgin sama. Musawwirun. Musawwirun. Musawwirun, mai ɗaukan hoto. Jazzarun. Jazzarun. Jazzarun, mahaushi. Banna'un. Banna'un, mai gini. Shurtiyun. Shurtiyun. Shurtiyun, ɗan sanda. To, waɗannan su ne kalmomi wadda suke ƙarƙashin wannan darasi na farko na almihan. Sai mu koma da baya domin haɗa jumla da waɗannan kalmomi. Na farko za mu ce, in za mu juya, za mu ce na farko za mu ce hada. In an ce hada shine wannan. Hada mudirun. Fassara mu ji. Hada mudirun, ma'ana wannan shugaban makaranta ne. Hada, wannan. Mudirun, shugaban makaranta. Hada muallimun. Hada muallimun, wannan malami ne. Hada talibun. Hada talibun, wannan ɗalibi ne. Hada zamilun, wannan classmate ne. Hada hattabun, wannan mai itace ne. Hada bawwabun, wannan gateman ne. Hada khabbazun, wannan mai sai da biredi ne ko mai hada biredi. Hada iskafiyun, wannan
mai haɗa takalmi ne ko mai gyara takalmi. Hadha khayyatun, wannan tela ne. Hadha haddadun, wannan makeri ne. Hadha itfa'iyun, wannan mai kashe wutan gobara. Hadha mekanikiyun, wannan bakaniki ne. Hadha najjarun, wannan kafinta ne. Hadha muhandisun, wannan injiniya ne. Hadha fallahun, wannan manomi ne. Hadha tayyarun, wannan matukin jirgin sama ne. Hadha musawwirun, wannan mai ɗaukan hoto ne. Hadha jazzarun, wannan mahauci ne. Hadha banna'un, wannan magini ne. Hadha shurtiyun, wannan ɗan sanda ne. To idan mun sa masa haza, haka za mu zo waɗannan kalmomi mu canza su mu sa musu man hadha, waye wannan. To sai kake faɗa, sai kake faɗan hotunan da kake gani. Man hadha, kaga sai ka ce wannan hadha mudirun. Man hadha, hadha muallimun. Man hadha, hadha talibun. Man hadha, هذا زميل. من هذا؟ هذا حطاب. من هذا؟ هذا بواب. من هذا؟ هذا خباز. من هذا؟ هذا إسكافي. من هذا؟ هذا خياط. من هذا؟ هذا حداد. من هذا؟ هذا إطفائي. من هذا؟ هذا ميكانيكي. من هذا؟ هذا نجار. من هذا؟ هذا مهندس. من هذا؟ هذا فلاح. من هذا؟ هذا طيار. من هذا؟ هذا مصور. من هذا؟ هذا جزار. من هذا؟ هذا بناء. من هذا؟ هذا شرطي. to yanzu abin da ya rage sai mu juya shi kuma zuwa ga siga na mace. Idan mace ce, maimakon mudirun sai a ce mata mudiratun. Maimakon mudirun sai dawo mudiratun. Muallimun, muallimatun. Talibun, talibatun, za a ƙara ta'un da dammatai ne. Zamilun, zamilatun. Hattabun, hattabatun, ana nufin mai itace kenan. Ana nufin shugabar makaranta mace, ana nufin malami, ana nufin malama, ana nufin ɗaliba sai a ce talibatun. Ana nufin abokiyar karatu a ce zamilatun. Ana nufin mai itace a ce hattabatun. Ana nufin mai gadi a ce bawwabatun, mace kenan. Ana nufin khabbazun, mai hada biredi mace sai a ce khabbazatun. Iskafiyun, mai gyaran takalmi iskafiyatun. Khayyatun, khayyatatun. Haddadun, haddadatun. إطفائي إطفائية. ميكانيكي ميكانيكية. نجار نجارة. مهندس مهندسة. فلاح فلاحة. طيار طيارة. مصور مصورة. جزار جزارة. بناء بناءة. شرطي شرطية، وهكذا. to waɗannan su ne, da haka ne muka kawo ƙarshen wannan darasi. Aiki a cikin wannan darasi shine ka je ka amsa mana man hadihi, wace ce wannan. Sai a ce hadihi mudiratun, wannan ita ce shugaban makaranta. Haka za ka yi ta yi har sai ka kai ƙarshe. Man hadihi, hadihi muallimatun. Man hadihi, hadihi talibatun. To sai mun ga waɗanda suka fi kowa ƙoƙari, mu ga suwaye za su jarraba. Da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu a wannan shiri na al-mufradatu al-arabiyya, Arabic vocabularies. To masha Allah, mu haɗu da ku a kashi na gaba. Kar ku manta da aikin da muka bayar, mun ce a sanya man hazihi, hazihi da dash dash, ai ta kawo sunayen waɗannan sunaye ana canza su zuwa ga sigar mace. Ce hazihi mudiratun, hazihi muallimatun, hazihi talibatun. Kowa ya daidai gwargwado ya turo a wannan group din ta hanyar voice, sai mu saurara mu ji wane ne mai kokari a ciki. Allah ba mu sa'a, mu haɗu da ku a kashi na gaba.